له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawon Katare da Magaram. Idan ku manta ba, yau muna 18 da watan Ramadan shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 23 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul mu'minun, suratul nur. A darasin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 21, ba mamaki mu karanto daga ita. Za mu tashi kan aya ta 22 insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi, ya gafarta mana zunubanmu, ya karfi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Mai Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala yatali ulil fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah وليسفعوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. ويا منك آية ودع الله سبحانه وتعالى يكما ممنك شيدي أير ونق الناد سكي يكتوا ولا تتبعوا. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. يا قوات النوك إيماني كده كبير قواتك قواتك شيطان. ومن يتبي خطوات الشيطان فسني دوان دي بكواتا كواتا الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. شي شيطان ينا أمر نموني دا الفحشاء دا موغو غاي. سي الله يتي ولولا فضل الله عليكم ورحمته ثم بعد أن فرلت دا الله ييبا أغريكو دا رحمة شي ما زكا منكم من أحد أبدا أيضا با وان دي سرككا. واتو الله سبحانه وتعالى irada shi san shi ba shi bane kai san ka ba shi bane san Allah. Allah yanda yake so shine abu zai kasance, ba yanda kai kake so ba. Har kullun shi Allah subhanahu wataala abinda yake so ya kasu kaso biyu irada shi. Iradar Allah ta kasu kaso biyu. Akwai wanda ake ce ma iradar qadariyya al-kauniyya, akwai wanda ake ce ma iradar qadariyya ash-shar'iyya. Duka so ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Baka ce ba me yasa Allah ya yi kaburi, me yasa Allah ya yi wuta, me yasa Allah ya yi aljanna. Wannan duka irada shi ce. Irada ce ta qadariyya ta kauniyya. Kauni ɗin shi misali duniya, Allah ya so ta kasance akwai kaburai a ciki, akwai mumunai a ciki. Allah ya so ta kasance akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna, ko ba haka bane? To wannan so ne na Allah na halitta. Shi ya halicci kowa, ya halicci kahurin ma shi ya halicce shi, kuma inda baya son shi da bai halicce shi ba. Kenan a so na halitta, Allah yana son dukkan abin da ya yi, duk abin da ya halitta iya son shi, saboda shi ya yi abin shi. Amma a cikin abubuwan da ya halitta, akwai wanda suke bin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda suke butulcewa ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda abinda Allah ya ce shi za su yi, akwai wanda za su sa kafa su shure duk abinda Allah yake so. Kaga da fari so na halitta, iradar qadariyya kauniyya Allah ya yi su. To amma so na shari'a na Allah kuma wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah baya so bayan shi su yi kafirci. Saboda wannan wahadainahu najdain,
Allah ya ce muka shiryar da su hanya biyu, immal jannata immal nar, imma hanya wanda zaka fita kai ka aljanna, imma hanya wanda zaka fita kai ka wuta. A so na shari'a Allah bai yarda ba mutane su yi kafirci, amma a so na halitta shi ya ga dama yayi kafura, saboda ba za ka iya tambaye shi ba me yasa ya yi su, amma kai zai tambaye ka idan baka bi shi ba. Allah kenan, wannan kenan. Allah yake cewa ma zakka minkum ahadan, ai da ɗayan ku bai tsarkaka ba, walakin Allah yuzakki man yasha, Allah shi ke tsarkake wanda ya ga dama, wallahu samiyun alim, Allah shi da mai ji masani. To kun ga nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama iya jin tsoro kullum, yaya za a kwashe, yaya abin zai kare. Shi yasa har kullum addu'ar da Annabi yake yi ta yake, Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah ka ba raina tsoronka, ka sa ba raina tsoronka, wa zakkiha, Allah ka tsarkake ta daga sharri, daga shirka, anta khairu man zakkaha, kai ne yayyen wanda zaka tsarkake. Annabi yake roƙon Allah akan wannan wa, yace anta waliyuha wa maulaha, kai ne mashigincin al'amuranta, kai ne ka yi ta ya Allah. Annabi yake roƙo a ran shi Allah ya tsarkake ta, kai ya bar da ta koma shirka, ran shi kai kal Allah ya sa ran shi ya shiga wani mugun hali. To ina wa kai da ni da ke da kowa da kowa, in Annabi sallallahu alaihi wasallama iya tsoron wannan, kad dai ran nan ta je ta karkata, to kai kaka. La haula wala quwwata illa billah. Kenan mu ne min babul aula, mu ya cancanta mu tashi tukuru mu ta roƙon Allah ya kashe mu akan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya dan uwa, baka san ba yaya zaka gama, wallahi baka san ba yaya zaka mutu. Annabi kuma yana cewa kullun yub'atu ala ma mat, kowanne za a tada shi akan abin da ya mutu. Zaka cika da imani, zaka cika ka bode, zaka cika kana sata, zaka cika kana zina, zaka cika kana yi da mutane, zaka cika kana abubuwan da Allah baya so, koko zaka cika kana sujada, koko zaka cika kana karatun Qur'ani, koko zaka cika kana cikin biyayya ga uwaye, dukkan wannan baka sani ba. Allah ka kyauta ta karshen mu. Kullun yub'atu ala ma mat, sai Allah yake cewa wala ya'at wala wala ta'ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kudu ayyana da kyau. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli, ai ulul fadli minkum, wanda Allah ya ba su farala daga cikin ku, ya ba su dukiya, su ne ulul fadli. Kada su rantse su yi rantsuwa su ce wasa'ati, da Allah ya ba su yalwa, ya baka dukiya, ya baka yalwa, Allah ya taimake ka, ya baka yalwa da dukiya, kuma kai mi zaka ma Allah. To wannan mutanen wala ya'tali, kada su yi rantsuwa su ce an yi utu ulul qurba, taqdiruhu Allah ya utu ulul qurba, su ce ba za su ci da ba makusantansu, ƴan uwansu, su rantse su ce ba su ƙara ba su komi, wal masakin, da su da miskinai, wal muhajirin, da wanda suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, fi sabilillah, a cikin tayyadar tafarkin Allah. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa, su kauda kai, su kyale, su rungumta. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jin kai. Kaji wannan aya? Wannan aya malaman tafsiri gaba ɗaya suka ce ta sauko ne akan Abubakar, Abdullahi ibn Abi Quhafa, shine Abubakar Siddiq. Lokacin da aka ma Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, da aka mata kage, aka tuhume ta, aka mata ƙarya, Allah ya sauko aya, tana bin aya kusan aya 11, Allah ya wanke ta, yace ita kubutatta ce, kuma ita mutum ne kirki ce. To wannan daga cikin wanda suka yi ƙagen akwai Musbah bin Asasa,
Musta bin Asasa shi wannan dan uwa ne na Abu Bakar, ɗan cikin gida ne, ɗan uwa ne. Sai aka same shi da shi aka ci mutuncin Abu Bakar. Menene aka ci mutuncin shi? Saboda da shi aka maɗiye shi ƙarya, da shi aka yayata wannan zance na banza, kuma gashi ana tare da shi su iya cuta. Kaga da yawa akan samu wanda ana tare da su kuma suna cutar ka, wannan mugun abu ne. To sai Abu Bakar radiyallahu anhu ya ce, a kai hadda kai aka yi wannan banna, to daga yau da ni da kai ta ƙare. Ta ƙare, ba ni ba kai, in ji Abu Bakar. Shi da shi da yake, abinci da yake ba shi ya ce daga yau ya ƙare. Jari da yake ba shi ya je yin kasuwa ya ce daga yau ya ƙare. Ya yanke da shi da shi. To kun ga aye, yanzu ka fahimci me aye ta faɗi. Ai da karatun ne kai kawai da fasara. To da Abu Bakar ya faɗi wannan, sai Allah ya ce, to waɗanda aka ba farala da yalwa, kasran sai su ce ba za su ci da ba makusantansu. Yanzu ka fahimci me ake nufi ko? Kasran sai, saboda Abu Bakar ya yanke, ya ce da kai za a zo a ci mutunci na, ana tare da kai kana cuta ta? Allah ya ce, to kada su rantse su ce ba za su ci da ba makusantansu da su da miskinai da muhajirai. Idan ka duba shi wannan sahabi ne, shi Musta bin Asasa, kuma ɗan uwa ne na jini ga Abu Bakar. Sannan abu na biyu miskini ne, sannan abu na biyu muhajir ne. Kun san kuma ladan hijira, duk wanda suka kaura daga Makka suka koma Madina suna da wani lada na musamman na hijira. Dan Annabi kanshi ya ce, in ba dan ladan hijira ba, kawai ni da na ce ni dan Madina ne. Amma so yake kama wannan ladan na hijira a bar shi a cikin muhajirin. Ya ce, in ba dan ladan hijiran nan ba da nake so, kawai da na ce a sa ni shi kawai dan Madina ne. Amma shi muhajir ne. An gane ko? Saboda wannan shi Musba Musta bin Asasa miskini ne, dan uwa ne na jini na Abu Bakar, kuma yayi hijira daga Makka zuwa Madina, yayi hijira fi sabilillah. To Allah ya ce kada su rantse su ce ba su ƙara ci da su. Wane ne wannan magana? Abu Bakar ne ko? To sai Allah ya ce, wal ya'fu wal yasfahu, su kauda kai su rangwamta su kyale. Allah ya zana mana masu wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul musinin, masu haɗe rushi idan an musu abu, masu rangwamta ma mutane, kai Allah yana son masu kyautatawa. An maka abun ka iya ramawa ka haɗe rushin, saboda haɗe rushi wa babban abu ne, bala'i ne wa. Lokacin da rushin ya zo ma, shi rushi da kuke gani shi kamar garwashin mutane ake jin amma a cikin zuciya, saka zuciya ka ta kyamu sai ta kone, ta yi baki, ta tashi hankalinka ya tashi. Sai Annabi ya ce, innama sabar fi sadmatil ula, hakuri iya bugu na farko. Lokacin da zuciyarka ta kone, ta kone kuma ka iya ramawa, sai ka tuna Allah, sai ka yi hakuri, sai ka samu ladanka cikakke na hakuri. Shi ne sabarun jamil. Akwai sabar hakuri, akwai sabarun jamil. Hakuri mai kyau shi ne wanda ba wanda zaka gaya ma, kowa baka gaya mai kawai ka bar ma Allah. Ba wanda zaka gaya ma, sabarin jamil kenan. Akwai hakuri. Yanzu wani ya zo ya taka kai wuce bai gani ba, ya ce Allah gafara gawar, ka ce shi kenan. Amma daga ajima kana jin raɗaɗin, ka ce wallahi wani ne ya taka ni. Kaga wannan sabar ne kai, amma ba kai ba sabarin jamil. Daga anjima kai wallahi wani ne, ko ka ji ciwo a baya ka ɗauki wani kaya, duk lokacin ka ce kai wallahi ba ni nau kayan, ka yi haƙurin amma ba haƙuri ba ne mai kyau. An gane da kyau ko? To haka al'amari yake, haƙuri iri biyu ne, akwai sabar, akwai sabarin jamil. To Allah ya ce ku kyale mana, ku kyale su. Innama sabar fi sadmatil ula, haƙuri iya bugu na farko. Su kau da kai. Sai Allah ya ce mine, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, na'am, wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Shi kuma Allah mai gafara ne, mai jin kai. Abu Bakar lokacin da ya ji wannan aye, da jin wannan aye ya san akan shi da sabba, sai ya ce bala, ya tabbata
والله إني لا أحب أن يغفر الله لي والله إن سوء الله يغفر تأمني فرجع النفقة إلى المصبح مصبح يمجو يكير المصبح أبو تشين ديكي يباش يكارمي كدو هو تشتر ديمي دشي أكي يا يتا كسب تأكما عائشة أبو يكارمي يباشي يباشي كما أتنون آية تنانون أمو دليلي أكن تيد مقصنش dan uwanka na jini in dai Allah ya hore ma to kakka bar shi ka dinga ci da shi ka dinga ba shi da ci da miskinai shi abin da ake nihi nan gurin wato shi mustaqin wannan yayi hijira akwai ɗan shi'a suna daukan talallabiya ta sahabbai suna jarraha su su karya su wani ma ya taba gaza banza ne shikenan an soke shi wani ma ya taba gaza banza ne an soke shi shi ko musulunci idan kai abun kirki yana nan idan kai mugun aiki ya kusa kuma Allah ya kankare ma mugun aikin saboda wannan abun kirkin da kai wani ne sai daga hannu ce bai taba saba ma Allah ba sabu shi annabi ya ce dukkan ku masu zunubi ne hiyayyen masu zunubi su ne masu duba ku duba kissar Khatib bin Abi Balta Abdul Qaisi sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam kusan lokacin da Allah ya aiko annabi sun cuta musu an cuta musu yanda ya kamata duk wanda ya bi shi ya sha kashi a garin Makka har suka kaura Habasha suka kaura sahabbai kaura ta biyu Habasha aka koma annabi ya ce a koma a kaura Madina sahabbai suka dinga zawwa suka dinga zawwa shi Khatib bin Abi Balta Abdul Qaisi mutum ne ya zo Makka bai da ɗan uwa a Makka kuma iya da dukiya kuma bai da ɗan uwa har lokacin da aka zo aka yi yaƙe-yaƙen wannan Khatib ya kaura yana Madina wurin annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi yaƙe Uhud aka yi yaƙe Badr aka yi yaƙe-yaƙe har aka zo Taif aka yi tsakanin mushrikai da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya dauko umra da shi da sahabbai sun zo za su shiga garin Makka sai mushrikai suka taro su suka ce ba za su shiga ba akwai ne ba za su shiga ba a wannan guri an so a yi banna saboda kissar tana da yawa dan dai mu komo a gulguje kan kissar Khatib wanda za mu ma da misali irin abin da yayi na kirki wanda ya shafe mai mugun abu kuma dai dan ba a kama mutum kawai haka nan daga ganin yayi mugun abu ba a nema mai uzuri ya kamata a nema mai uzuri ba wanda ya isa ya ce shi ma'sum ne kowa sako yake da aka yi trap menene trap suka huto suka tare suka ce a zo a yi sulhu amma ba za ku shiga ba Makka yau wannan shekarai sai dai ku koma sai faɗi ku dawo sahabbai sun shi haushin wannan magana annabi ya ce ba komi hal Umar yake cewa ya rasulullah ba kai ba kace kai mulki mun shiga cikin Makka muna umara mulki ka ba gaskiya bane ba muna kan gaskiya ba ya rasulullah da ƙarfi ma mu shiga annabi ya ce mai nace muku bana na yi mulki za mu shiga amma na ce muku bana ban ce muku bana ba saboda haka ku yi hakuri kawai hallo aka zo za a yi sulhu za a rubuta maganganun sulhu magana guda kudi ce akai sulhu na farko annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma da shi da sahabban shi bana bisu shiga garin Makka sai baɗi su zo su yi umrai ka duba kilo 450 suka tako sai da suka zo shiga garin Makka aka ana su annabi ya ce ya yarda subhanallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu da biyu aka ce mai duk wanda ya kaura daga Makka ya koma Madina annabi ya maido shi amma duk wanda ya kaura daga Madina ya komo Makka ɗan Makka kar su maida shi zalunci ne karar mana duk wanda ya kaura daga Makka ya tsere ya koma gurin annabi annabi ya maido shi annabi ya ce ya yarda aka rubuta duk wanda ya kauro daga Madina ya koma shirka ana nihin duk wanda ya huta daga addinin musulunci ya koma kafirci annabi ya ce daman wannan ba namu bane manahuki ne mu kyale shi annabi da abin da yake lissafi ba'idul mada wane ne zai shiga musulunci ya koma kafirci sai manahuki kuma duk wanda ya zo daga Madina daga Makka ya komo nan gurin ya musulunta in an maida shi ma musulunci shi yana tare shi
yau ai bungu suka yi akan hanya suka tsare hanya busu zuwa makka busu zuwa madina suka dinga tafkan mushrikai eh mada suka tsare hanya aka rubuta duk wanda yaje a maido shi wanda yazo da sauransu kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma kar ya shiga bana babban abun nasiru sai aka ce to daga yau kuma shekara 10 kal ayyaki shekara 10 tref kal ayyaki tsakanin musulmi da mushrikai kowa kuma yaje ya watsa addinin shi yanda ya ga dama annabi yace a rubuta muna san wannan lokaci aka rubuta shekara 10 babu yaki tsakanin musulmi da kafirai haba dan kuwa ai sai aka shiga daji da'awa ta tashi akwai yace a gaya ma mutane wai musulunci nan menene ka gaya musu menene la ilaha illallah shekara 1 shekara 2 ɗan maka shi suka warware alƙawari wasu almajirai bayan Allah ɗan uwa a Makka suna karatu aka isko su da dare aka fatattake su aka talkashe su a cikin trafik ana cikin sulhu annabi ya bata rai daga wannan abu dan wata ruwaya ana cewa har yana cewa ni Abu Sufyan ne ma haka ni Abu Sufyan yace shike to akan wannan zance annabi sai ya bada kiran musulmi yace yaki za bai ga ma kowa ba inda za shi ko rasulullahi in za a yaki in yakin yana da nisa da wata guda yake fadi dan a shirya kamar Tabuk da aka dai yakin Tabuk kilo 750 ne daga Madina da wata guda annabi ya fadi cikin sahara ne kowa yayi tattali za ta yi Tabuka kuma yakin Tabuk ba a gwamza ba ba a buga ba wannan hotunan da kuke gani an yanke mai kawa ya daga yayi menene wannan shirme ne kawai shirme ne kitabu rasu ne babu shi yakin Tabuk ba a yi shi ba annabi ya je ya zauna a Tabuk wata guda suka tsere busu hudo ba sai da su kamo hanya Khalid ya je iske wata kabila ta Abu Jandal ya je ya kalkashe su musu ya suka yi musulmi suka shiga musulunci suka dawo shi kadai aka yi amma annabi ai ma yaki a Tabuk an gane da kyau ko annabi sallallahu alaihi wasallam kusan wata guda yake gaya ma mutane cewa za a yi yaki guri kaza sai ya kasance wannan yakin kuma yake fadi ina ne za a gaya ma duk musulmi suke zawwa Madina ta cika kowa bai san ba inda za a to shi wannan sahabin Khalid bin Abi Baltah al-Qaisi sai ya tunani yace wannan kawai Makka za yace wannan yakin kawai shirin Makka ne akwai wata a wata ruwaya ana cewa sunanta jahada in sahal ism makitsiya ce kusa dokin da take zawa Makka Madina da kitso ta tayyata ta zo ta yi kitso za ta koma sai ya rubuta letter zuwa ga waɗanda suke kula mai da dukiyar shi a Makka cewa su tsare mai dukiyar shi ga yaki na zai zo to kaga wannan tonan asirin Allah ne da ma'aikin shi annabi bai faɗi ba kai Atif me yasa zaka aika makitsiya ce wata ruwa ce aka sai ta yi kitso ma da kansa ta yi kitso ta sa letter din a cikin ta kulle ta hau dokin ta ina Jibril ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam maza a sha gaban ta aka tada ɗan doki suka sha gaban ta aka taro ta jarada ki kawo wasiƙar da aka baki a maida ta ce ta ba wasiƙar da aka bata ga kaya na nan ku bincika wata ruwaya an ce sun ce za su mata tsirara ko kuma sun ce ko kuma mu kai kanki Madina yara su da yatsa su hudo ta san an sani kenan ta kunce ta shehu musu risala aka maido Allahu akbar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mungwar ya tattara jama'a wane ne zai tona asirin Allah da ma'aikin shi yayi risala zuwa Makka sai Khatib yace ya tashi ya tsada kanshi bawan Allah yace ni ne ya rasulullah ya kuka yace ya ma'aikin Allah ban yi haka bane da in tona asirin Allah da ma'aikin shi na yi tunani ne dukkan wanda muke tare da su kowa yana da ƴan uwa a Makka ummi yazo za su iya tsare kayan su su tsare kayan ƴan uwansu ni ku bane da kowa ya rasulullah Umar yace ya rasulullah bar ne mu dauke mai kai eh mana ba wasa bar ne mu dauke mai kai yanzu nan annabi yace ku duba lahin ne amma annabi ta yi mai ya Umar wa man dirik
waye salashe ka la Allah Allah ya kalli duk wanda suka yi yakin Badar Allah ya ce ku je daga yau ku yi abin da kuke so na gafarta mu shi kuma Hatib ya yi yakin Badar masha Allah haka kenan wani abu wanda zai ba a kushe mutum saboda laifi alhali yana da aikan alkhairi diyawa saboda laifi daya sai a kushe shi haka ɗan Shi'a suke yi dan su sabke dukkan sahabban wani yayi kaza a kushe shi wani yayi kaza a kushe shi halittahi guda suka yi suka kushe Aisha suka kushe Abu Huraira idan aka sabke Abu Huraira kusan sulusi ɗan ciyar na cikin addini zai wargaje ya lalace domin duk hadisan shi ya rawaito su kenan sai su duba in person strategic a cikin addini mutum wanda yake mai matsayi mai hadisai ingantattu sai su soke shi in aka soke shi kenan duk abin da ya rawaito an soke shi kuma kenan an roga zaje kaji hikimar da suke mugu abu ne ai musiba ce to saboda haka kaga Hatib ba a mai azaba ba yayi yakin Badar kuma annabi ya ce waye sanin sheka ya Umar Allah ya duba zakatan duk wanda ya yakin Badar ya ce daga yau ku je ku yi abin da kuke so na gafarta mu Jibril yake ce ma annabi ya Rasulullah hatta a cikin mala'iku wanda suka halarci yakin Badar ba sai ba suke da wanda ba sa yaki ba ba sa halarci ba yakin Badar babban abu ne ai magana ce wanda take ita ce to kaga anan gurin Umar Abubakar da Allah ya ce ku ba ku so Allah ya gafarta muku ya ce wallahi ina so Allah ya gafarta muku yayi kiran mutba ya bashi dukiya ya bashi jariya lulluka mai kuma da shi aka cuta mai sai mai Allah ya ce innal ladina yarmuna al munsanati al ghafilati al mu'minati yu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabun walahum adhabun adhim Allah ya ce innal ladina yarmuna al munsanat kaga wannan da suke jefan munsanat mata katangaggo wanda babu ruwansu da zina gafilat sun gafala ba su san ba ma yaya ake zuwa a yi zinai babu ruwansu kuma a jehe su da kazafi a ce sun yi zina muminatin mumunai kuma matan kaga siffa uku Allah ya ba su ko muhsanati gafilati muminati muhsanati sun takaitace kansu ba su da zina gafilat sun rafka da sun ba ma yaya ake yi ta wace hanya za a je a yi zina muminat kuma muminai kuma suke jihonsu da mugun abu muguwar kalma su kulla musu shari'i sai Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhira Allah ya tsine musu duniya da lahira walahum adabun azim na gare su azaba mai girma to wannan aya ku duba ta da kyau wannan aya wasu malumai suka ce ai ta tabbata ne akan waɗanda suka zargi matan annabi Aisha ba ita bace aka zarga kisan zancen din ita ce ko wannan aya ta tabbata ne akan Aisha da suka zarge ta saboda ka munafukai ne shi Ubay ibn Salula uban babban munafukin Abdullahi ibn Ubay ibn Salula da shi da wanda su hudu da muka zana Abdullahi ibn Ubay ibn Salula wanda suka watsa labarin akwai Hassan ibn Sabit tukwana shi mustaqin wannan bin asas dan uwan Abubakar ko tukwana Haula binti Jahash su suka watsa dan akwai ruwa da tace mutum biyar ne to in aka ce su ne ai azabar da Allah ya musu daddali Allah ta yi mene lu'inu fi dunya Allah ya tsine musu a duniya wal akhirah kuma da lahira walakum adabun azim da gare su azaba mai girma to amma kuma ai a cikin su akwai su Hassan ibn Sabit kuma akwai musbaqin wannan wanda hal Allah ya kawo ayat ta sama cewa a koma a yau kaza mai kaga abun bai tafiya saboda ba a zargin in ka duba duba kuma baya kan aya ta 11 a cikin sura mi Allah ya musu daddali aya ta 11 su wanda suka yi wannan yin mi Allah ya ce innal ladina ja'u bil fikri usbatun minkum na'am la tahsibuhu sharran lakum na'am bal huwa khairul lakum likulli imrin minhum ma iktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu 'adhabun 'adheem kun ga azabar da Allah ya musdaddali a wannan ayar ko
إن الذين جاءوا بالإفك متعنن أن تسكزوا جايين كن قرية جماعة تلك تكيونكو تقوي ذا تنشرني أقريكو أعلى خيرني أقريكو سألا يتمي لكل امرئ منهم مكتسب من الإثم كوا إياد والقدر أبن دي نزنبي كذا سوانا صحبي فأكوشي سوى قبائيا أما غازنبن غازنبن أبن دي سكي أما والذي تولى كبرى واني جاقوران تشكي أنتم ونن babban manahukin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi Allah ya ce lahu azabun azim na gare shi azaba mai girma to kun ga wannan ai an yanke su wannan za a ba su zunubin su kuma su nemi gafara Allah ya gafarta musu amma a wannan aya ta 10 ta 20 da nawa aya ta 22 Allah ya ce lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum azabun azim kaga ba su shiga shi yasa wanda suke tafsir din wannan sun sanya hassa ibn Sabit a ciki tafsiri na biyu suka ce a'a wannan aya tana ta farkon wannan ita ce ta wanda suka zargi mata annabi sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minina uwal mu'mine amma wannan aya ta karshe wannan ana nihin duk wanda ya zargi wata mu'mina gaba daya har yau a duniya gaba daya ka zargi mace da yin zina ka ce mata mazinaciya ce baka kawo ba shaida hudu to sai amma bulala ashara'a sai amma bulala kun ba haka ba kana cikin wannan azabar da Allah ya ce Allah ya tsine maka a duniya da lahira mugun abu ne ai mutunci mugun abu ne a tsare mutuncin musulmi walahum azabun azim kuma da gare su azaba mai girma wannan na gaba ɗaya ne duk mumune duk mace wadda ta katangage kanta in ka mata wannan zargin ka shiga cikin wannan tsinoi la haula wala quwwata illa billah wasu malaman tafsir suka ce a'a wannan a mushrikai take wadda kaulkin wannan ta uku ita ce ta tahima ita ce rajiha Allahu alam garin makka zaka ga lokacin da ake hijira ana komawa madina mata in suka musulunta suka zama mumunai sai su yi hijira su kaurace masu koma madina su tahiyya su kawai duk ta hanyar zai daga can mushrikai kuma sai su dinga kulla musu sharri a aiwa na take so tunda yana can suna can ta bi shi suna can suna zinace zinace ka ji sharrin da ake to sai Allah ya ce to duk wanda ya zargi ya yi kazafi ga wanda suke katangaggu sun rafkana daga hanyar wannan ta musiba mumunai Allah ya tsine musu duniya da lahira kuma suna da azaba mai girma Allah kiyaye kuma wannan shi yayi cancanta ma saboda ɗan kazahi da ɗan kullama mutane sharri wanda ba haka nan ba sai mi gaba yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun to kaga wannan aya ta kara tabbatar da cewa da wannan ne ma yi saboda ce aka yi yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ranar da alsinatuhum ranar da halsunansu za su ba da bayani gabansu da duka gabbai alsina jam'i ne na harshe wa aidihim da hannuwansu wa arjuluhum da kawawuwansu bima kanu ya'malun da duk abin da suka zama to suna yi wato wannan yana daga cikin almuraqibun masu muraqabata Allah yake ce mana a cikin surat yasin alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun su hannuwa da jikinka da kawawuwanka duka za su yi shaida gobe kiyama domin kahuri idan aka yi shari'a aka daidaita komi zai ce Allah ban yarda ba da wannan shari'a Allah ba kai ba kace baka zalunci Allah ya ce banda zalunci yace to ni ban yarda ba da wannan shari'a yace to wa zai ma shaida yace ni zan faɗi da kaina abinda nayi dukkan wannan muraqabun wanda suka yi muraqaba ka san akwai muraqabatullah muraqaba ta Allah subhanahu wataala wanda yana ganin ka akwai muraqaba ta mala'iku da suke tare da kai raqibun ati raqib masu muraqaba ka ati wanda suke lissake da kai musu gusawa in an ce raqib sirbaya wanda yake baya ruwa ka bace mai duk iyabe da kai kuma yana kula da kai alike yake da kai duk abin da kai za su fadi sannan kuma ga ƙasa ita ma za ta yi magana ta kai raskola yawma idin tuhaddithu akhbaraha tuhaddithu akhbaraha na'am bi anna
abinda aka yi akan ta duk abinda kai sai ta gaya ma Allah bi anna rabbaka auha laha ubangijin ka ne yayi mata wahayi to kaga wannan masu muraqaba wannan guda uku muka ce da muraqaba ta Allah ko da muraqaba ta mala'iku da suke tare da kai kullun suna kai raskona ra'al khamis da ra'al litinin da muraqaba ta kasa to in aka yi wannan uku sai ka huri ga wuta zaya sai ce Allah ban yarda da wannan uku duka wa zai maka shaida yace Allah ni zan wada abin da zai ni na je duniya ni nayi abin ni zan wadi kai zaka wadi to wadi sai Allah yace al-yawma nahtimu ala afwahi yau za mu like ba kukunan ba ki kayya wa tukallimuna aifihim hannuwa yasu fara magana na'am Allah muka yi kaza muka yi kaza muka yi kaza wa tashhadu arjuluhum qawwa suna shaida mu muka je muka dauko kudin wani Allah ya ji hannu kai kawa da ce da ni aka je kenan shi ne yake hudi ma kai shi ko sai an yi da shaida wannan ita ce ka kudin dama an yi da takarab karanta takabiya hudi gaba ɗaya abin da ya duniya sai a bude bakin to kaka ka wada abin da kai sai wa rafa da kuma da shi da hannuwan shi da kawawon shi ni yasa za ku dinga mun shaida wace wani ce attaqana qalu an qadara Allahu alladhi anqada kull shay sai mu ma ubangijin da yake ba kowa magana shi ya ba mu magana Allah ya sa mu ma muka bari kenan dai kai ba kai san ka kushi ka kushi ma Allah babu inda zaka almuraqibuna al-arba'a kin wannan ba ka iya kushe mu masu muraqaba da guda hudun wannan baka yi sauka tsere mu muraqaba ta Allah muraqaba ta mala'iku muraqaba ta kaza kuma muraqaba ta hannunka da kafofinka duka wannan kaga always musu su hudu sai ka je kai abin da kake so ba abin da zai duka ba a iya hukum to kaji al'amari yadda yake tafiya Allah yace mine yawma tashhadu alaihim al-sinatu ranar da al-sinatu za su yi bayani ga kullun su wa arjuluhum da qawahuwansu bima kanu ya'malun dangane da abin da suke aikata sai mai gaba yawma idin wa fihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqqul mubin a wannan rana ce Allah zai cika musu addinin su na gaskiya su san lalle lalle musulunci shine addini kuma wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqq kuma su san Allah shine gaskiya addinin Allah shine na gaskiya haqqul mubin gaskiya mabayyaniya gaskiya mabayyaniya kaburai da yawa sun san addinin musulunci shine addinin da kirki abin abi talib yace jai laqad alimtu anna dinan muhammada min khairil adyan al bariyah fina yace na san addinin nan na muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mabibicin addini a duniya yace in ba dan zargi ba kan mutu a ce sai da naje mutuwa baban ka ya musulunta yace da ka same ni ina biye da kai in ba dan zargi ba zargi la hawla wala quwwata illa billah saboda haka zargi ya dan uwa musulmi kai ta da ma hankali me yabo kai ya ta da ma hankali me zargin ka kai ya ta da ma hankali me yabo yayi kai ya kuskure doro a zuciyarka me zargi yayi kai ya kuskure doro a zuciyarka kai kadai ka san wane ne kai dangane da ubangijinka wal insan ala nafsihi basira Allahu akbar bar dai mutun shi ya san wane ne alakar shi da shi da ubangijin shi ba wanda ya sai maka alakar ka da kai da ubangiji ya ji yace kai ka sani in kai ka san kai in ba kai ba kuma ka san ba kai ba wal insan ala nafsihi basira kowa shi ya san kanshi me zargi yayi me yabo yayi kai kuskura me yabo kai kuskura ya dora ka ta ringa ganin sai kai sai kai a ina sai ba kai ba sai ba kai ba eh ka sauko kasa sauko kasa gamuwa da Allah ba gamuwa bace da wani sarki sai mi Allah ya ci al-khabithatu lil-khabithin na'am wal-khabithuna lil-khabithat na'am wat-tayyibatu lit-tayyibin والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم الله سبحانه وتعالى يأتي على خبيث
الخبيثات للخبيثين muna nan magana ta banza ashar lil habithin ya tabbata ga munanan mutane eh ku duba da kyau ai fassara bi gare ta al habithatu lil habithin munanan magana ya shenzan zance zancen ƙarya in ka ga wani fara runtuma ta la haula wala quwwata illa billah eh wala yaro karami ana zama da shi ya san ƙarya yake ko aka yi ka bashi kokari ta shiga cikin shi kawai a cikin fada an san shi kawai wani makaryaci ne in ya fara runtuma ta kamar ta tashi kauda da gudu zancen banza da zage zage da ashar lil khabithin Allah ya ce nan mu na yasassun mutane ne mutanen banza wanda ba san abin da suke yi ba wal khabithun haka nan kuma su ma mutanen banzan wanda ba san komai ba ya wanda suke sun baune lil khabithat sune suke yashashshen magana wanda ba ta da kyau amma wat tayyibat magana ta kirki salatin annabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah da wa'azi da karantar da yan uwa da karatun qur'ani da ima yan uwa nasiha suna yi da mutane ga hana su sun ma wani sharri ga hana su in kun zamna a fadaku kullun kada ku kuskura ku zagi wani ko ku yi da wani ko ku kulla ma wani sharri ko kuma kuna gani a gaban ku ayi zalunci kada ku kuskura ku bari dukkan wannan ba mun yi bayani ba ko ta zama hanya dan mun yi bayanin ko ta zama titi mana annabi da ya ba da sharadi biyar ko garin sai idanunka kada ka dinga kallon haram gaddul basar wa raddus salam kuma kamar da sallama ka amma sallama kamar da la mutum wa minene kuma gaddul basar raddus salam amr bil ma'ruf nahyi anil munkar kai umurni da aikin alkhairi ka hana mugun aiki duka sai ka san to wannan aka baka izini ka zauna a titi to wannan abubuwan na kirki maganganu na kirki sai Allah ya ce littayyibin kuma na mutanen kirki ne haka kuma wattayyibuna su kuma zancen na kirki da nasiha ta kirki da karatun qur'ani da nasiha da biyayya da duk abokin da zai saka hanya Allah littayyibat hallau su ma mutanen na wannan mutanen magana ce ta kirki can an ce kayan banza na mutanen banza kayan banza shirme da zage-zage na mutanen banza ko amma magana kirkiwa na mutanen kirki sai Allah ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulu wa'annan mutanen kirkin sun kubuta da abinda za a yi sarge su na mugun abu lahum maghfiratun suna da gafara daga gurin Ubangiji wa rizqun karim da arziki abin daraskawa ita ce aljanna Allah sa wannan kenan wasu malamai suka ce alhabithuna alhabithatun wannan ana nihin mata alhabithat ku ji fasara ta farko ko to kuma kan aye alhabithatu lilhabithin ai mata wanda suke na banza mazinata sune lilhabithin sune abukan auren mazaje kuma da suke na banza mazinata can su je su yi kota complex wal habithuna suma mazajen na banza wadanda suke mazinata da aikin duk abinda Allah baya so sune aikin su lilhabithat suma sune abukan auren mataye na banza amma kuma wattayibatu littayibin mata tsarkakakku katangakku mata na kirki wanda babu ruwansu da alfasha littayibin sun tabbata ga maza kuma tsarkakakku su ne abokan aurensu wattayibatu haka nan su ma mata wanda suke tsarkakakku sun tsarkake kansu sai Allah ya ce wattayibuna maza waɗanda suke tsarkakakku sun tsarkake kansu littayibat su ma su ne abokan auren mata wanda suka tsarkake kansu saboda ula'ika mubarra'una mimma yaqulun saboda su wannan tsarkakakkun Allah ya kubutar da su daga abinda ake fadi na alfasha da zina lahum maghfiratun wa rizqun karim na gare su gafara daga gurin Allah wa rizqun karim da arziki mai girma shine aljanna Allah sa mu na ciki amin
to kun ga a wannan fasare Allah subhanahu wataala kamar yana raddi ne ga su Abdullah ibn Ubay ibn Salul da suka zargi Aisha da yin zina ana zargi ana mata Allah yana mai raddi ne cewa kai baka ga mijinta ba mijinta wa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam tsarkakakken mutum ne ai su tsarkakakku dama abukan auren tsarkakakku ne su ko na banza fa abukan armanza na banza ne yanda suke tsarkakakku haka bazan suke tsarkakakku to kaga wannan fasara haka ta taho anan gurin iskar din da za a samu cewa zaka iya samu a duniya kaga mutum salihi ingatacce ya koma ga Allah salihi ingatacce ya koma ga Allah amma sai ka samu wata mata shi tantiriya ko ba samu manahuka tantiriya wanda babu ruwanta da abinda Allah yake so jajibke duk abinda Allah baya so kai kana fama ka sa ta hanyar Allah ita tana fama ta sa ka hanyar shedan kuma ana iya samun aksin wannan ka samu mace ta kirki saliha ingatatta amma za ka ga mijin nata ya zama wani tantiri shi ma na'am san banza ne ya zama wani tantiri shine giya shine zina shine caci shine ba abunda bai bari ba amma ita kuma saliha ingatatta to sai malaman tafsir suka ce to in aka samu haka to jarabta ce daga Allah wannan bayya hana tahiyyal aye jarabta ce domin Allah subhanahu wataala iya jarabtar kowa ya ga imanin shi duk wanda aka samu yayi imani Allah ya jarabce shi da matar shi shikenan sai ya ta hakuri ya ta roƙo Allah ya ta hakuri musamman an samu diya musiba ce wanda take yi da shi musiba ce za ka ga wata matai a ce mata Allah ya ce annabi ya ce ina wannan bai taso ba a wurinta a ce mata boka ya ce ce mata dan cin kare ya ce eh wannan tana gaba dan cin kare ya ce boka ya ce wani kasurgumin dan tsubbu ya ce a gama da jinin kaza da mani da kaza a je a zuba ma mutun ya ci la haula wala quwwata illa billah ita akan wannan take rayuwar ta kwata kwata to kaga wannan musiba ce matan musiba ce sai kai ta roƙon Allah imma ya barka tare da ita imma ya raba ka da ita can ya raba ka da ita ko to kaga irin wannan jarabta ce daga Allah subhanahu wataala ana samun wannan kuma abun mamaki abun takeici sai kaga mazan wanda babu ruwansu da kishin matansu ko aka su kawo ba da kishin matansu wannan ai musiba ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da sahabbai wanda kudubu lokacin da ana gaza wata yakin Khandaq yakin ganuwa da aka yi rami aka kewaye garin Madina da kafirai suka yi alliance suka ce su zo dai Madina gaba daya su gama da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a daina cewa la ilaha illallah a doron kasa yaki ya mamaye su annabi a Madina suka yi shawara annabi ya sa a yi ganuwa shawara ta bada a kewaye Madina da rami garu ana cikin yakin wannan akwai ɗaya daga cikin sahabbai ya yi aure annabi ya lura ango ne sai aka ce mai ya tafi gida ya je ya huta iya zauwa gida sai ya isko matar shi a ƙofar gida amarya daga nesa da ya ganta amarya sai zare ta kudu mace a gida ta huto waje mi take leƙe musiba ce a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam mu ko yanzu ku duba matan mu yanda suke a gari wasu kujerun mata ya ni tsaye gumi a jauran suke duk wanda ya wuce a wane duk wanda ya wuce ta san shi ko ku a zo kofar gidan ma wannan musiba ce shi ko na mijin babu ruwan shi da kishin iyalin shi dole kai kishi ya dan uwa musulmi idan kana so ka shiga aljanna annabi yace ad-dayyus wanda baya da kishi la yadkhulu aljanna baya shiga aljanna ka bar iyalinka dole kai kishin iyanka dole kai shi kishin kanninka da matanka dole kai kishin yan uwanka ka tsare su daga mutanen banza wanda muka yi alkhabisun wannan ya isko ta da takobi tun daga can ta san abin da za a yi
take ce mai ala rusulik ala rusulik shiga hankalinka daidai lura da kyau shiga cikin gidan kaga abin da ya hudu ne eh so afsace ta ko bi an yi shi shiga cikin gidan sai iske wani tsabje da mace shi a bisa gadan amarya na a ta zamna gudu ta huta bakin ko kuma ba inda za ta dole ta tsaya ana a afsace ta ko bin an yi shi ya kai ma mace shi mai ruwaya yake cewa da shi da macijin ba a san wanda ya riga yi mutuwa ba suka kwaso shi suka kawo shi ɗan uwan shi daga baya wurin annabi annabi ya ce ya mutu a je a binne shi inda fil madinati ikhwanukum min aljinn aslamat a madina akwai ɗan uwanku aljannu sun musulunta idan ko gansu kuma suka shedi idan aka yi kashedi in dai musulmi ne zai tafi shi kun kuma an mai kashedi ya tsaya to wannan ba musulmi bane ba an gane da kyau ko kuduba amarya ta fito kuduba yadda aka yi Ali radiyallahu anhu mun shafa da wannan bayani akan kishi ya shigo cikin gida ya isko Aisha ay Fatima matar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aswaki tana kurkurar baki da aswaki ya fita ya dawo ya saki isko ta da wannan aswaki Ali ya mai kama ta hannu yace in gani ta mai kama aswaki ya kalli asawaki ya gaya mai wasu maganganu eh yace hazaita ya udal araki bi tagarifa amma khifta ya udal araki araka law kunta min ahli alqital qataltuk ma faza minni siwaku siwaka yace ka ci riba ya kai incin asawaki da el bushriya fatima da kake shiga bakin da ina ganin ka yace amma khifta ya udal araki araka ya asauki baka tsoro ni Ali mushin Fatima an ganka kana shiga ne bakinta yace da kunta min ahli alqital qataltuk da dai kai kana iya ije ma kanka da yau da yake ka yace ka yace kai amshi ma faza minni siwa ku siwa ba wanda ya ci riba da asauki kamar kai ya ɗan uwa ya kamata mu kishin me kishin matanmu me kishin iyanmu me kishin ƴanuwanmu kan bar su barkatai annabi ya ce addayus dabbobi ma fa kishi suke dabba dabba kishi take fa addayus wanda baya da kishi annabi ya ce la yadkhulul janna bai shiga aljanna amma ko akaba da gidanka yaushe ta shigo iyanka gida yaushe ta huta ka dinga ganin abubuwa kudi a hannunta kai baka bata ba uwarta bata bata ba kuma baka tambaya ma waye bata kuma ka dinga amfani da wannan lahiran ba za ta yi ba sai mi Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun Allah subhanahu wa ta'ala ya dora doka yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum kashedi kada ku shiga gida wanda ba gidajen ku ba hatta tasta'nisu har sai kun nemi izinin shiga wa tusallimu ala ahliha kuma ku yi sallama dalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun wannan shi ya yi muku alkhairi idan ku tuna ku wa'azu ku san ayoyin Allah kaga yanzu kuma ban barakai zaka zo mutum lattijo babban mutum kawai zo ka gaishe uwar gidan sai ta gaishe a tsakar kanta ba sallah ko ku sai ya shiga cikin gidan ya ce assalamu alaikum haka kawai ake shiga gidan mutane Allah ya hana in kai sallaman ba sai ka nemi izini in shiga eh kaida ce kai sallama an ce ma alaikum assalam sai ka ce adkhul in shiga ko da Hausa ka ce in shiga in an ce ka shiga ka shigo in an ce a dakata ina zuwa ka dakata ya zo in an ce a koma ban da lokaci ka koma kuma kar ka ji haushi a zuciyarka eh zawa kai bai da lokaci mutum yana buƙatar abubuwa da dama a cikin gidan shi iya cikin wani yanayi ka bar shi ka zo mishi ba daidai ba wannan hadisi ne ya ingantar da wannan Abu Musa al-Ash'ari aya ce ta Qur'ani Abu Musa al-Ash'ari ya zo gurin Umar Umar radiyallahu anhu yayi sallama ya amsa yace in shiga yayi sallama shiru har uku ne ake sai koma yace yi shi washe gari sai zo ya zo gurin Umar
ya khalifa da annabi sallallahu alaihi wasallam sai yace shi yazo nayi sallama har sau uku ba wanda ya amsa min da tahiyata Umar ya tashi ya kalle shi yace to ka ne miki zini uku ba wanda ya amsa maka ta injuwa yace annabi yace in kai uku ba amsa maka tahiyata Umar yace to zaka je ka nemo mun shaida magana wannan taka in ba haka ba sai na ma gulala ka duba yadda ke taka tsantsan a kan tsare sunna Abu Musa al-Ash'ari ya fito garin Madina ya neman shaida wa zai je ya shaida annabi ya ce an yi sallama uku ba amsa maka tahiyata ya isko fada wasu sahabbai suna zaune ya ce menene wannan na ya ce Umar ne ya ce wai sai na kawo shaida akan hadisin neman izini suka ce to yanzu waye karamu ma nan gurin aka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas da shi ka je kai shaida wannan hadisin ga magar ne kowa ya san shi inna lillahi hadisi ne wanda kowa ya san shi kene yanzu in ka zo gidan mutum ka mai sallama ka nemi izini kai sallama uku ba amsa ba to tahiyyar ka zakai hadisi ne kowa ya san shi kuma Allah ne ya fadi subhanahu wa ta'ala sai Allah ya ce ni fa'il tayinu biya adam fala tadkhuluha hatta yudhan lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'malun 'alim Allah yace fa in lam tajidu fiha ahadan idan ku samu kowa ba a gidan kai ta sallama shiru wala tadkhuluha to kada ku kuskura ku shiga gidan hatta yu'dhanu lakum har sai an ba ku izini kenan har sai mai gidan ya zo ya bude muku in an bude an kira ka sai ka shiga wa in qila lakum irji'u idan aka ce koma ban da dama farji'u to ka koma kaji ka'ida ka zo ka ma mutun sallama ya ce bai da dama gaggaji zicciya ka koma ka je kuma ka dinga yi da shi har a samu wata baraka ka dinga wai na je gidan shi ya ce in tafiya da har shi dan kuma ya zo ya tsamna ya gama ku yau ya ce ka tafi ka bai da dama menene ba komai bane kai ka zo ku umma miye Allah ya ce ka koma gaggaji zicciya an gane ku Allah ya ce huwa azka lakum shi ya fi tsarkaka a gare ku wallahu bima ta'maluna alim Allah ya san duk abinda kuke yi abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah ya shafe shi ya gafarta mana ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta jama'a da yawa sun aiko fara'ata ya Allah muna roƙonka ka biya bukatunsu na alkhairi Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi jama'a da suke kama akan wannan karatu Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi Allah ka biya musu bukatunsu ka biya bukatunmu gaba ɗaya ya rabbul alamin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين